Assalamu alaikum warahmatullahi ƴan uwa barkamu da sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyo. Kamar yadda za ku gani a title bidiyon mu ne ba bidiyo bane na application ko yanda zamu koya muku amfani da waya ko na makamancin haka. Bidiyon mu ne bidiyo ne mai matukar amfani. Saboda a bidiyon yau na kawo muku wata makaranta ce mai matukar muhimmanci da ta bude admission ko kuma in ce scholarship ma'ana karatu kyauta. Wannan makaranta ita ce makarantar Al-Bukhari International University wanda take a kasar Malaysia a babban birnin su na Kuala Lumpur. Dan haka kafin mu fara bidiyon zan muku roko daya. Dan Allah ina roƙon ku duk wanda ya kalli wannan bidiyon ya taimaka ya shiya ko da ya burge ka kana so ka cike kafin ka danna cikewa ka je ka dan yi shiya saboda yan uwanka su amfana. Idan kuma kai ka gama digiri ma ko kana masters ko ka gama doctora ko kuma ma dai baka buƙatar ka ci gaba da karatu to dan Allah ka yi shiya watakila wasu su amfana su yi a ta dalilin ka mutum ɗaya idan ya samu admission ya tafi karatu kyauta watakila Allah ya baka ladan da ba za ka taɓa mantawa da shi ba duniya da lahira. Jami'ar Al-Bukhari wasu da yawa daga cikin ba san su ba watakila kuma wasu a cikin ku sun santa. Wannan jami'a ɗaya ne daga cikin manyan masu kuɗin ƙasar Malaysia ya bude ta misali kamar a Najeriya mu ce Dangote ko na makamancin haka. Burinsa na bude wannan jami'a shine ya bude ta ne kawai kamar sadaqatul jariya ga mahaifiyarsa. Ma'ana duk wanda suka yi karatu kyauta a ciki kawai ladan akai wa mahaifiyarsa. Duk abin da dan adam yake bukata ko kuma duk abin da dalibi yake bukata wannan makaranta suna kokarin su ga sun mallaka mar. Misali abu na farko idan Allah ya taimake ka samu admission wannan makarantar su za su turo ma visa kawai dai zaka je embassy din su na kasar ka karba a matsayin kyauta. Abu na biyu abin da ya shafi kuɗin jirgi wannan makarantar su ne za su turo ma kuɗin jirgi ko kuma mu ce ticket kawai kai cire shi zaka yi sannan ka je airport ka hau jirgi ka tafi. Abu na uku abin da ya shafi gun kwana wannan makarantar idan ka je za su baka apartment kamar gida guda naka ne na kanka da gado da kitchen da komai da abin da kake so akwai. Abu na hudu wannan makaranta su ne za su na baka kuɗi duk wata misali kamar a matsayin albashi kuɗin da zaka na dan siyan sabulu ba ma dai sabulu bane ba abin da zaka rasa kawai dai ana so kana dan morewa da shi ko siyan kati ko na abu irin dai bukatun da dan adam ba zai rasa ba. Abu na biyar wannan makaranta su ne za su na dafa muku abinci kuma ba abinci wai na wasa ko na irin makarantun bodin da muka saba a abinci mai kyau wanda zaka iya zuwa cafeteria ko kuma irin supermarket ka je ka zauna ka ci. Abu na shida wannan makarantar duk shekara suna ba wa ɗalibi ticket ya zo gida hutu sannan ya koma saboda kada ya sha wahala ko wani abu makamancin haka. Sannan abu na gaba ga ɗaliban da ba su iya turanci ba ko kuma musamman ɗaliban da suke irin ƙasashen faransanci ko kuma ba su iya turanci ba suna so su koya ko kuma waɗanda suke irin Najeriya ma amma ba su iya turanci ba wannan makarantar ba ta da matsala kai tsaye idan ka je in baka iya turanci ba za su baka shekara ɗaya kai karatun turanci sannan daga baya kawai sai ka fara karatun jami'a. Dukkan kusa-kusan da kuke so na boko tun daga kan kwamfuta da injiniyarin da waye duka suna da shi sannan irin kamar yan arabic za ku iya cikewa saboda suna da islamic studies da sauran abubuwa makamantan haka. A takaice dai wannan jami'a duk wani ɗalibi da yake son ya yi karatu a ƙasar waje ko kuma ya samu dama musamman suna biyan albashi ko na abu makamancin haka zaɓi ne da yana da matukar muhimmanci ga kowane ɗalibi. Da haka ina ba da shawara ga duk wani ɗalibi da yake so ya ci gaba da karatunsa hatta wanda ma baya so ya ci gaba da karatu wannan dama ce wataƙila daɗin abin da ya sa ba ma so mu ci gaba da karatu irin rashin kuɗi ne ko na abu makamancin haka to wannan dama ce. Da haka dai ganin yadda ake rijistar wannan makarantar ku biyo mu cikin wannan bidiyon ku. Da fari idan kuna kallon bidiyon kamar haka inda kuna kallon shi a nan wajen kai tsaye ku zo ku danna nan wajen alamar gun comment kamar yadda kuke gani haka bayan kun danna za ku ga link din ya bayyana a comment din farko kawai sai ku danna shi kai tsaye zai kai ku website din ko kuma idan kuna kallon bidiyon ne ta timeline kawai ku danna shi ta nan to amma akwai wasu a cikin ku da yawa za su danna link din baya bude musu to idan kuka danna link din bai bude muku ta opera ku ba kawai ku zo ku danne nan wajen haka bayan kun danne kamar yadda kuke gani Facebook zai ce muku copy text kawai sai ku kwafe shi haka in kun kwafe shi sai ku zo WhatsApp din abokin ku ko ma dai waye ne kawai sai ku danna shi haka bayan kun danna kawai sai ku zo ku paste haka sai ku danna kamar kun tura masa sako in ka tura masa sako za ku ga link din ya bayyana haka to kawai sai ku danna shi zai bude muku ta wayar ku cikin sauki ba tare da shan wahala ba. Okay kamar yadda kuke gani bayan mun danna ya bude mana wannan ita ce fuskar da zai kawo mana bayan ya kawo mana kamar yadda kuke gani idan mutum yayi kasa ya zo nan zai ga farkon bayani tun daga kan bayanin farko anan in kuka yi kasa ko yi kasa za ku ga sharuɗan da makaranta take so da sauran abubuwa makamantan haka sannan idan kuka yi kasa anan dukkanin sharuɗa ne da waye anan in kuka zo za ku ga link din da za ku danna kawai ya kai ku gun da za ku yi rijista misali yanzu kuna danna wannan link din kamar yadda kuke gani zai kai ku gun da za ku yi rijistar wannan misali website ɗinsu da waye sannan anan ƙasa kamar yadda kuke gani akwai bidiyo wanda idan kuka kunna shi zai koya muku yadda ake rijistar ɗaya bayan ɗaya tun daga matakin farko har matakin ƙarshe sannan idan kuka zo nan ƙasa za ku ga duka bayanansu misali kafin ku yi rijista idan kuna da wata tambaya wannan shine Instagram din makarantar wannan shine Facebook din su wannan shine YouTube channel din su wannan shine email din su wannan shine contact din su idan kuka shiga YouTube din su za ku ga bidiyoyin makarantar masu kyau da sauran abubuwa makamantan haka da komai dukkan abin da kuke so baki daya za ku iya gani tun da kan farko har karshe duk abin da kuke so za ku iya gani sannan idan kuka zo nan za ku ga hoto da zai bayyana muku irin kwasa-kwasai da ake da sauran abubuwa da waye duka bayanan makarantar shekara da waye duk abin da kuke so za ku sani anan daga karshe anan sai yar karamar
shawara. Da haka ina shawartar mutane da su yi kokari su kalli bidiyon nan, ko kuma idan suka je rijista suka samu wata matsala su zo su tuntuɓi makarantar ta wannan ɗaya daga cikin nan, ko ta Instagram ɗinsu, ko ta Facebook ɗinsu, ko ta YouTube ɗinsu, ko ta email ɗinsu, ko ta contact ɗinsu. Sannan kamar daga nan idan mutum ya fahimci komai sai zo ya danna link ɗin nan ya rijista. Sannan ni abin da nake ƙara bada shawara wayanda suke amfani da irin ƙananun wayoyi ba dole musu rijista ba, amma abin da nake so shine ku ɗauki link ɗin ku je ku kai wa masu kafe ku ce su muku rijista, saboda wajen scanning ɗin takardu da sauran abubuwa makamanta haka su masu kafe ɗin za su fi ku iyawa sama da waya. To don haka dai a takaice wannan shine komai da ya shafi wannan makarantar da kuma dukkan bayanai da ya kamata ku sani. Sannan idan ma bangaren Malaysia bai muku ba, to ko idan ku ga makarantawa ku yo ƙasa anan za ku ga wasu scholarship ɗin da ke muna ɗorawa ba dole kun sani ba, kamar nan da kuka gani ta Malaysia, in ka zo nan za ku ga sunan su Turkiya, kamar da kuka gani wannan ta Turkiya ce, ga ta nan wannan ta Saudiya ce ga wanda suke son karatun Larabci da sauran abubuwa. Sannan wannan ma duka scholarship ne na kasashen waje, to don haka za ku iya duba su sai ku zaɓo wanda suka muku. Kamar yadda kuka gani wannan ita ce cikakkiyar hanyar da dan adam zai iya rijista a wannan makarantar. Da haka kamar yadda muka faɗa muku a farko, kada ku manta da share da like da subscribe. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu na yau. Anan nake ce muku assalamu alaikum.